أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة التكاثر مكية وهي ثماني آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهيكم التكاثر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yau Lahadi wanda ya daidai da 7 ga watan 2 shekara ta 2021 miladiya kamar da malaman tarihi suka fada zamu ci gaba da tafsir na Al-Qur'ani wanda muka saba yi tsakanin magarba da isha'i kuma yau ne zamu kawo ƙarshen sabka ta Al-Qur'ani wanda muka faro tun bare da izinin Allah yau ne zamu ritsi da sabkai sai kuma zamu juyo mu ci gaba da yin wata kamar yadda aka saba domin abu mun daukai ibada har karshen rayuwar mu insha Allah. Allah shi taimake mu. Sura mai zancen guri, surar ƴan Makka ce tana da aya 8 da sunan Allah mai yawan rahama da jin kai. Allah ya ce at-takasuru, gurin tara dukiya. Alhakum shi ya shagaltar da ku ya raba ku da addini kuka kin shi. Hatta zurtumul maqabira har kuka ziyarci kaburbura babu ayyuka na kirki. Kalla sawfa ta'lamun Allah ya ce sawfa ta'lamun da sannu za ku san azaba Allah waɗanda kuka bari duniya ta dau hankalin ku ku ibada ba. Summa sannan kalla a'aha sawfa ta'lamuna ina ma kuna sanin azaba Allah. Ilmal yaqin wato sani na sakankancewa. La tarawunnal jahim ma'ana shi kaga jawabul lauda kuna sanin haka da ba ku yadda duniya ta shagaltar da ku ba. Sai yace la tarawunnal jahim lalle za ku ga wutar jahim. Summa la tarawunnaha 'aynal yaqin summa sanan la tarawunnaha za ku ganta 'aynal yaqin gani na sakankancewa. Summa la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im summa sanan la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im Allah yace sai mun tambaye ku ranar tashin kiyama dangane da ni'imar da kuka ci nan duniya ba ku ibada. Suratul 'Asr makkiyatun wa hiya thalathu ayat. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr. Suratul 'Asri yan Makka mai aya 3 da sunan Allah mai yawan rahama da jin kai. Allah ya ce wal 'asri zamani aya ne. Dazu muna cikin wuni Allah ya tahiyar da wunin ga mu cikin dare. To duk zamanin da zai zo abun lura ne ga mai hankali. Ana son kai ibada cikin zamanin. Sai ce innal insana lalle mutul lafi kusur yana cikin asara. Illal ladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq. Wa suwaye ba sa cikin asara illal ladina amanu wa amilu salihati. Sai waɗanda suka yi imani da Allah suka yi ayyuka na ƙware. Wata wasau bil haqqi suka yi majunansu wasiya da ayi gaskiya. Wata wasau bil sabr wata wasau kuma suka yi majunansu wasiya bis sabr da ayi hakuri. Suratul humazati makkiyatun wa hiya 9 ayat. Bismillahir rahmanir rahim. Wailul likulli humazatin lumaza. Sura mai zancen zunde sura ƴan Makka ce tana da aya 9 da sunan Allah mai yawan rahama da jin kai. Allah ya ce wailun kalman azaba ta tabbata likulli humazatin ga dukkan mai yawan zunde lumaza da nune. Allazi jama'a malan shine wanda ya tara dukiya wa addada ya kididdige dukiya yake taimakon addini. Yahsibu anna malahu aqlada yana tsammanin dukiyar shi zata dawamar da shi. Kalla la yumbazanna fil hudama Allah ya ce sai mun jefa shi cikin wutan hudama. Ma adraka wa ya sanar da kai mal hudama abinda ake kira wutar hudama. Narullahi al muqada wutar Allah ce horarriya. Allah shi kare mu. Allati tadali'u ala al afida ita ce wanda ke leka zakatan kafirai ita wutar hudama. Innaha alaihim musada Allah ya ce lalle ita wutar
wato hudama akan su kullallaci fi amadin suna cikin ginshiki mumaddada wanda yake mai kakken ginshiki suratul fil makkiyatun wa hiya khamsu ayat bismillahir rahmanir rahim alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil sura mai zancen giwa surai yan makka ce tana da aya 5 da sunan Allah mai yawan rahama da jin kai Allah ya ce alam tara shin baka gani ba kayfa fa'ala rabbuka yaya ubangijin kai aikata bi ashabil fil ga maabuta hawan giwa alam yaj'al kaidahum fi tadlil don haka wasu arna ne saboda girman su da karfi giwa suke hawa sun yi kokarin rosa addini to shine Allah mai da musu martani yace alam yaj'al kaidahum fi tadlil Allah yace ba musanya makircin su ba cikin wato halaka wa arsala alaihim tayran ababil yace wa arsala alaihim tayran ababila muka sako musu tsuntsaye wato tawaga tawaga shine ababila tarmihim bihijaratin min sijil su tsuntsayen nan tarmihim suna jifa su bihijaratin da duwatsu min sijil daga kurkukun azaba duwatsun suke haja alahum kasim makun don haka kowane tsuntsu da kowa ta ga baki ne wanda ga kuma sunan kahurin da zai jefa mu eh shine Allah ya ce faja alahum ka asfim maakul sai muka sanya su kamar karmami wanda aka cinye shi suratul shaitani makkiyatun wa hiya khamsu ayat bismillahir rahmanir rahim lila fi quraish sura mai zancen sanyi surai yan makka ce tana da aya 5 da sunan Allah mai yawan rahama da jin kai Allah ya ce lila fi quraish wato saban qurayshawa ila fihim rihlat ash-shita'i was-sayyib Allah ya ce ila fihim saban su rihlat ash-shita'i wato wajen tafiya lokacin sanyi was-sayfi da lokacin bazara fal ya'budu rabb hadzal bait su qurayshawa dangin annabi wato ma'abu wato fataki ne sanyi bai hana su tafiya haka bazara ba ta hana su tafiya shine aka ce duk inda suka tafi fale ya abudu rabb hadzal bait su bautata ma ubangijin dakin nan na Ka'aba allazi at'amahum min ju' allazi at'amahum shine wanda ya ciyar da su min ju'in daga yunwa wa amanahum min khawf wa amanahum kuma ya amintar da su min khawfin daga tsoro suratul ma'un makkiyatun wa hasitu ayat bismillahir rahmanir rahim araita allazi yukazzibu biddin sura mai zancen taimako surai yan makka ce tana da aya 6 da sunan Allah mai yawan rahama da jin kai Allah ya ce araita allazi yukazzibu biddin ko kaga wanda ke karyatawa da sakamakon da za a yi ranar tashin kiyama fazalika allazi yad'u al-yatim yace fazalika allazi yad'u al-yatim shine wannan wanda yake tunkuɗa maraya akan haƙƙin shi wala yahuddu ala da'amil miskin wala yahuddu ala da'amil miskin kuma bai kwadaitarwa akan abincin talakawa fawailul lil musallin kwadaitawai shine bai bada shawara a taimaki wanda ba su da shi sai ce fawailul lil musallin kalman azaba ta tabbata ga masallata alladhina hum an salatihim sahun da Allah ya ce kalman azaba ta tabbata ga masallata sai ta arifin su wanda kalman azaba ta tabbata gare su yace alladhina hum an salatihim sahun sune wanda game da sallar su suna yin ta cikin rafkanuwa alladhina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un dan haka duk mutumin da ke sallah bai san abin da zai karanta ga sallah ba sallah shi ba ta da amfani alladhina hum yura'una sune wanda suke gwada mu mutane ayyukan su zai yi sallah mai kyau gaban mutane amma in shi kadai ne cikin sakan daya ya bubbuga abu ne ya kara gaba wa yamna'una al-ma'un kuma suna hana taimako
Suratul Kawthar makkiyatun wa hiya thalathu ayat. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-Kawthar. Sura mai zancan wato Al-Kairai sura ƴan Makka ce tana da aya uku da sunan Allah mai yawan rahama da jin kai. Allah ya ce inna a'tainaka al-Kawthar. Mu ne muka baka Al-Kairai masu yawa. Fasalli li rabbika wanhar. Ba wai wani ruwa bane ruwan Al-Kawthar, a'a Allah ya ce ma annabi mu ne muka wato baka Al-Kairai masu yawa, don haka fasalli li rabbika, kai sallah dan ubangijinka, wanhar wato ka rike kirjinka wajen sallah, ko kuma ka soke abin hadayarka duka. Ana fassara inna shani aka huwa labtar, don haka a musulunci akwai abin da bai da matsala sai in baka da fahimta zaka mai da abin matsala. Idan mutum ya zo sallah kaga yayi haka, kada ka nuna ya ba ya wato yayi laifi, kai kuma da ka saki wanda ya rike kai ce kai laifi, an gane fahimta ce. Don haka da wanda ya rike da wanda ya saki duka ba wanda ya ma Allah laifi, duka suna da dalilinsu a cikin Al-Qur'ani. Yace inna shani aka, lalle mai aibata ka mai cewa ka mutu suhuta, huwal abtar shine mai yankakken baya, domin su bayansu ta yanke shi, kuma annabi gashi nan ana ta bugawa kama yana da rai. Suratul Kafirin makkiyatun wa sittu ayat. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul ya ayyuhal kafirun. Sura mai magana kafirai sura ƴan Makka ce tana da aya 6 da sunan Allah mai yawan rahama da jin kai. Qul annabi ka ce ya ayyuhal kafirun, ya ku kafirai. La a'budu ma ta'budun. Annabi ya ce la a'budu ma ta'budun, ni bana bauta abin da kuke bauta ma, wasu ne gumaka. Wala antum abiduna ma a'budu. Wala antum abiduna ma a'budu, kuma ba baku bauta abin da nake bauta ma, wa shine Allah. Wala abidun ma abattum. Kada karatun ya ruda ka, duka abu daya ne ake ta maimaitawa. Wala ana abidun ma abattum, annabi ya ce ni ma bana bauta ma abin da kuke bauta ma, wa su ne gumaka. Wala antum abiduna ma a'budu. Wala antum abiduna ma a'budu, kuma ba ku zamo masu bauta abin da nake bauta ma ba. Lakum dinukum waliyadin. Don haka tunda ba ku bauta Allah, ni kuma bana bauta gunki. Lakum dinukum, addinin kuna wurinku na bauta gumaka. Waliya dini, ni ma addini na, na wurina na bauta Allah. Suratul Nasr madaniyatun wa hiya thalathu ayat. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idza jaa nasrullahi wal fath. Don haka ashe addinin Allah shi yazo da yanci, kai naka in yi nau, musulunci shi yazo da wannan, da kaji an hana mutum addinin shi, to wannan abun san rai ne kawai, zalunci ne. Don haka dokar ƙasa ta yadda kowa ya addinin shi, shi kuma Qur'ani shi ma ya ba kowa yanci ka tai kai addinin ka mai bauta, dama shi dokar ƙasa ta dosano abin ne daga Al-Qur'ani. Eh, an ba kowa yanci, in dai mutum ba zai hana ka addinin ka ba, to ya tai nashi kai naka. Sura mai zancan wato taimako sura ƴan Madina ce mai aya 3 da sunan Allah, shine sura mai zancan nasara. Sura ƴan Madina ce mai aya 3 da sunan Allah mai yawan rahama da jin kai. Idza jaa nasrullahi, idan taimakon Allah ya zo, wala fathu da budi. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Yace wa ra'aitan nasa, zaka ga mutane yadkhuluna, suna ta shiga, fi dinillahi, a cikin addinin Allah, afwaja, jama'a jama'a. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Da kaga haka fasabbih, kai tasbihu bihamdi rabbika, da godiya ubangijinka. Wastaghfirhu, kuma ka ci gaba da neman gafara Allah. Innahu kana tawwaba, domin Allah ya kasance mai yawan karɓar tuba ne. Suratul Anbiya makkiyatun wa hiya 5 ayat. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tabbat yada abi lahabi wa tabba. Sura mai zancen kirarruwa, kirarruwan nan ba fa ice wanda ka sani ba, sura mai zancen gulma. Surai ƴan Makka ce tana da aya 5 da sunan Allah mai yawan rahama da jin kai. Allah ya ce tabbat yada abi lahabin,
wato hannuwan Abi Lahab guda biyu sun tabe wa Tabba ya halaka ma abne anhuma luhu wa ma kasaba aka ce ma abne anhuma luhu duke shi bata wadatar da shi ba wa ma kasaba da abin da ya aikata sayasla naran zata lahab yace sayasla naran da sannu zai shiga wata irin wuta zata lahab ma abuciya halishi wa ra'atuhu hammalatul hadab kaji ba shi kadai ba wa ra'atuhu da matarsa hammalatul hadab ma abuciyar wato daukar kiraruwa shine ita gulma take yawo da ita da shi ta yada ko ina fijidha hablum min masad aka ce fijidha cikin kyakkyawan wayanta hablum akwai igiya min masad to kakkiya suratul ikhlasi makkiyatu wa hay arba wa ayat bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad sura mai zancen kadai ta Allah ɗan Makka mai aya 4 da sunan Allah mai yawan rahama da jin kai qul annabu ka ce huwallahu shi Allah ahadun shi ɗaya ne Allahus samad yace Allahus samad Allah shine ake nufi da bukata lam yalid wa lam yulad lam yalid bai haihuwa ba wa lam yulad kuma ba haihe shi ba wa lam yakul lahu kufuwan ahad yace wa lam yakul lahu kuma bai kasance ga Allah ba kufuwan wato sa'a ahadun daidai da daya suratul falaq madaniyatu wa haya khamsu ayat bismillahir rahmanir rahim qul a'udhu bi rabbil falaq sura mai zancen safiya surai yan madina ce tana da aya 5 da sunan Allah mai yawan rahama da jin kai qul annabu ka ce a'udhu ina neman tsari bi rabbil falaq ga ubangijin safiya min sharri ma khalaq min sharri ya kare ni daga sharrin ma khalaq duk abinda Allah din ya halitta wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri ghasiqin ya kare ni daga sharrin dare idha waqab lokacin da ya duhunta wa min sharrin nafasati fil uqad wa min sharrin nafasati ya kare ni daga wato sharrin masu yin tofi fil uqad a cikin kulli wa min sharri hasidin idha hasad don haka wannan aya ce ake cewa amma annabi sammu kulli sha daya akai mai ko aka ce eh Abubakar goma ya kare to Abubakar goma ya kare ta wannan kissa da aka ce amma annabi sammu labidi ya mai sammu kulli sha daya da qur'ani ya kashi qul huwallahu wai dalilin sammu aka sabkar da aya sha daya duk sanda karanta aya daya sai kullin ya warware Allah shi kare mu to dan haka wannan ana nufin wanda zai kulla ma sharri a daure ka ko a kashe ka ko a cutar da kai shine aka ce ka nemi tsari ga Allah ya kare ka daga sharrin shi shine wannan sharrin na fasati ka ce ina neman tsari daga masu yin tofi fil uqad a cikin kulli shine yau wani in yema sharri ba kwana duniya ko kuma ka kwana wakai duka ana yi to shine Allah madaukakin sarki yace wa min sharri hasidin kuma ka ce ina neman tsari daga mai yin hasada idza hasada lokacin da yake hasadi suratun nas madaniyatu wa hasitu ayat bismillahir rahmanir rahim qul a'udhu bi rabbin nas sura mai zancen mutane sura yan madina ce mai aya 6 da sunan Allah mai yawan rahama da jin kai qul ka ce a'udhu ina neman tsari bi rabbin nas ga ubangijin mutane malikin nas mai mulkin mutane ilahin nas wato abun bautan mutane min sharril waswasil khannas ya kare ni daga mai kai da kawo mai yawan boyewa shine shedan allazi waswisu fi sudurin nas allazi waswisu shine wanda ke kai da kawo fi sudurin nas a cikin zukatan mutane min aljannati wan nas Allah saka da alkhairi Allah cikin mahaifa kuma shi shedan din aka ce min aljannati wato daga cikin aljanu akwai wakilan shi wan nas haka daga cikin mutane ma yana da wakilai sai aka ce Shishi